taka ba irin tasu ba, garkuwan kefi adali. Wani maki ya suka da kai ta burbura ta a dangare. Taka ba irin tasu ba, garkuwan kefi adali. Wani maki ya suka da kai ta burbura ta a dangare. Taka ba irin tasu ba, garkuwan kefi adali. Wani maki ya suka da kai ta burbura ta a dangare. Allah mabuwayi ɗaya taimakon waka zanayi. Kungurzo uban tafiya shi ya fi nunin tausayi na al'umma gaba ɗaya cikin kowane yanayi. Baitocinsa ne zambiya fari mai farar anniya, ki faɗi mai juriya. Garkuwa na kefi ka kafu kuma ka kafa al'ummar gari. Taka ba irin tasu ba, garkuwan kefi adali. Wani maki ya suka da kai ta burbura ta a dangare. Salati gun saidi Allah nan ka ba addadi. Daha Mustapha Hamidi sha ambata gwanin faɗi. Shi ne ya zama sannadi na jiya da yawa har baɗi. Manzan mu bai da mahadi, wajen ka ilahu wahidi. Dan dangata Muhammadi sani na wuce sharin mahassada na waɗini da zahiri. Taka ba irin tasu ba, garkuwan kefi adali. Wani maki ya suka da kai ta burbura ta a dangare. Taka ba irin tasu ba, garkuwan kefi adali. Mun dai san ba su kai ka ba, balle su fi ka hankali. Ta burbura ta ja gaba, amma ka shaidar tawakkali. Mai kunya kake kamili, tambas ka mora asali. Ka wuce kushe cikin fili, dan kyautata wahalinka ne ba ka nunin fahari. Taka ba irin tasu ba, garkuwan kefi adali. Wani maki ya suka da kai ta burbura ta a dangare. Bi da maza sanna garkuwa jaruman jarumai kake. Najeriya ta so faduwa sai da ka taho ka rike. Ka saita ta yi tsayuwa da kafafuwanta ta miƙe. Ta ko'ina shan yabo kake, yan sukar ma sun sake. Dan gaskiya ka rike, lokacin kana cikin ofis 'yan ta'adda ba su da tasiri. Taka ba irin